Shi ke gani kike yayi laifi? Ima bai kyauta mace ba Allah ya tsine mai. Ba mana ka aure yarinya ko shekara ɗaya ba ku yi ba wai ka zo ka ƙara kishiya to da uban waye ya hana shi auren Safiran tun farko tun da ya san yana son ta. Sai girki nan ne kawai. Da Allah kire na zakin nan. Wallahi ce ta abin haushi. Auren Safira kowa ya san ba auren dangi aka mai ba. Don kutuma bura ubansu ba to na ta suka ce ba to me yasa yanzu bai kyauta ma yarinyar nan ba wallahi Allah ya tsine musu. Ita ma Safirar sheki ya jaka ta buɗe kamar mai ma yara 100. Ba ta ga ta samu miji ta aure ba ta zo ta aure ga miji yarinya miji. Allah ya tsine musu dukansu. Gaskiya tun bani mamaki. Ni ban ma san me zan ce ba. Ji da gida ne daukan haƙi.